Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe. Ai in dai adalci za a yi su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin. Ga mu biyu an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsaki. Ƙwarai kuwa ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu. Wanne kenan? Ku sha za ku bani labari. Na kwani ita ta hajin ma'ana. A jama'a mun kware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne? A nan Kano ake yin sa, ingancin sa yasa ake rububin sa. Da Allah ya za a yi mu samu midillancin wannan ganyen shayi. Zan kai ku har wajen. In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y. Z&Y Black Tea, farin cikin iyali. Z&Y Black Tea. Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata. Ga rana, ga karancin customers, ga kuma azumi. Albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar. Shin menene Eid Bazaar? Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi. Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida. Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina? Kamfanin Squall sun kirkiro da baje kolin ne domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da naira 100,000 kacal ka baje hajarka tun daga karfe 12 har 11 na dare. 100,000? Har kwana biyu? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina. Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, number 6, Lodge Road, Kano. Eid Bazaar. Kasuwanci tare da yawon buɗe ido. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan nambobin waya kamar haka. Kai ka san waye ni kuwa? Ban san ko kai waye ba, amma ba zan bari ka taba shi ba, dan ban ga laifin da ya maka ba. Kwarai kuwa, kawai babu gairi babu dalili saboda kun saba dukan mutane a banza, kawai ka kama shi ka ta jibgan shi. Ai mu ban ma san kuna nan ba, kawai mun sha kuna ne muka gan ku. Ƙarya kake yi, ka san nan gidan su Salma ne, kuma wajen ta ka zo. A'a, bai sani ba wallahi. Keep quiet. Kai kika kira su, kuma sai na faɗa wa madam kin kira su kin hana su tafiya. A'a sanda, ni ba ni na kira su ba wallahi ban ma san komai akai ba. Magana nan fa a fili take. Babu wani ɓoye-ɓoye. Rabe Allah ya hore mushi kalamai masu daɗi, masu sanya mata farin ciki da annashuwa. Kai kuma sanda a cikin maganganunka fa ba komai banda tashin hankali da zance na yaƙi. Maganganunka kuma firgita mata suke yi. Sannan a dokan ƙasa babu wani doka da aka ajiye cewa idan an kasa soja wajen neman matan aure ya yi duka. Ni ban ma zo magana aure ba tukuna ilo. Rabe, amma bari neman auren nata kake yi, sai me? Yawwa, wannan misalin naka yayi daidai ilo. Come on. Kar ka taba shi, dan idan ka taba shi ban ga wata shaida da ta nuna cewa kai mai sa kayan sarki bane. Za mu haɗu da ku, dukkan ku sai kun yi regretin wannan abin da kuka yi yau. Ke kuma za ki dawo gida ki same ni.
Rabe? Ashe da mun nan ne gidan ku. Ni Rabe ashe zan sake ganin ka? Ko yakin bindiga da na yi ba zai kai wannan yakin da ya same ni muhimmanci ba. Karki da Musulma, haɗuwa ta da ke a yanzu shine tabbatar mun da cewa take kaddarar ta hana mu tafiya kauye. Allah Rabe? Allah kuwa. Dan tun lokacin da muka haɗu da ke nake ta tunanin yaushe zan sake ganin ki ma. Ashe da mun kai ma kana so na Rabe? Ina son ki wani Salma. Allah mai iko. Wani haka Allah yake abin shi fa sai ka ga duk wani mutum sai ka ga wata macen ita kuma kai kake burge ta. Raban ne mummuna? To bugaga Allah na tuba. In banda dai so ma da wani abun shi na daban. Ina Rabe ina yar birni. Ko da yake fa hegen akwai kalamai ne a bakin shi. In ya saki zance kenan ka ga yana burge mata. Aike irin macen da maza suke rububi ne. Ni ne ma zan yi mamakin ya aka yi make so na me kike gani a jikina ko aljihuna. Ni wallahi ban damu da abin da ka mallaka ba. Idan har zaka amince min, ni zan iya auren ka saboda ina son ka kuma ina son zama da kai. Har ƙauyenci na? Idan har zaka iya zama da ni a matsayina na wacce ta fito daga birni, me zai sa ba zan iya zama da kai ba a matsayinka na mutumin da ya fito daga ƙauye? Ai idan hatsari ne ma, na birni ya fi na ƙauye. To kai in banda abinka? Ai ita so makauniya ce. Ni din ne yanzu ga wata ta zo ta liƙe min ta ce in ba ni ba sai rijiya. Bugaga a hakan? Kana mamaki ne? Ai bugaga ai duk makantar so. Wala dole ta aje ka a gefe. In fa ba kuɗi kai ba to babu macen da za ta ganka ta ga kana burge ta gaskiya tsakani da Allah. Magana kake gaya ma takaice? Bugaga ba magana bane amma dai wallahi ko makauniya ce ta shafa ta ji irin molinka to ta san ba irin na mutane bane. Kai ilu! Kar ka ga fa na jawo ka a jikina, billahi lazi ni sabo da kaza ba ya hana ni in yanka ta. Bugaga, wallahi kyakkyawa ne. Kyakkyawa ne kai namijin kwarai irin namijin da mata suke gani su ga ina burge su. Salma, a ƙauye a kowace ta ƙi ne saboda talauci na. Ni kuma ina son ka saboda kana da hankali kuma kana da neman na kanka. Ai kuma arziki nufin Allah ne. Kai, Abin, in dai ba kwana za ta ba. Ka bari mu gama mana ɗan ƙarasa ko? Amma dai ka san cewa idan sojan ne ya da ba za ka iya da shi ba ko? Salma, kar gida. Zan yi sai mun dawo. See you, Rams. See you. Allah mu je my friend. Mu je. Yanzu nawa za a samu a wurin ku? To ni dai in aka tattala komai da komai ana iya samun 150 a gurina. Kai fa? Ni ma aka da abin da mijin Anti Samira ya bamu za a iya samu haka. To yanzu za mu yi lodin Fatakwat. Za mu samu ƙaramin mota, akwai yarjejeniyar da muka yi da direbobi, in suka kai kaya sai a biya su. Amma yanzu za ku ba da naira 70,000 don su sha mai. Kaga za a sai kayan 130 kenan. Yawwa, tun da yanzu ka gane, ko in ce kun gane, tun da kwandon tumatir bai fi 800 ba yanzu. Kaga za mu sai kwando 150 ko 130 ko 140. Sai mu sami yara wanda suka iya aikin. Mu sai takarda, mu sai zare, mu kuma sai allura. Domin su ware gwajin ciki. A ware masu kyan jajaye, a ɗora a sama. Bugaga ka san harkar nan fa. Ya yi wuya ka yi mu. Ai, na gaya ma tun ina ƙuruciya nake wannan sabgar. To yanzu idan aka je nono za mu sayar kenan. A gaban ku fa ne waya da shi. Kuma kana ji ya ce yanzu kwandon tumatir a Fatakwat ana sai da shi naira 5,000. Kaga idan kwando 150 muka saya. Kaga? Tsaya. Muka saya ko kuma a'a mu muka saya. Gani ne babu ko sisin kwaba ha jarin. Kuna da matsala.
Aini addu'a ta da burina shine a samu a sai da kayan nan. Kaga aka sai da kayan nan ko 50,000 na samu. Godiya zan yi. Kai, to riba gaba ɗaya ta nawa take 50,000 a cikin to riban da take gaba ɗaya kai za ka 50,000. Magana ake fata 400,000. Rabe, an iso wajen. To yanzu idan kuɗi suka dawo kuma sai a yaya. Sai mu tada wata motar wacce tafi waccan girma. Kaga wacce take ɗaukar kwando 300. Kaga muna magana naira miliyan 1 kenan. Gaga! An zo gurin. To daga nan kuma sai yaya. Yawwa daga nan sai mu nemi kanta. Mai cin kwando 600 ko 700. To sai mu jira nawa kuma. Ana maganar miliyan 2 cikin sayi 3. Rabe, an zo daidai wajen. Lallai mun zama 'yan gwari. Ashe arzikinmu a cikin gwari take. Kai! Gwari fa kashe. Anya za mu yi kuɗin mu zuwa cikin harkar nan? Mai bi kuɗin mu gaba ɗaya mu zuwa ko da abinci ba mu rage ba? Kai. Kaga wannan harka ta kwana 3 ce. Yau an tafi, gobe an dawo. Kaga kuɗi ya ninku. Don haka ko ni a kuɗin caca zan iya ciyar da ku. In kuɗi suka dawo sai ku biya ni. Aba gaga mu za ka ciyar da kuɗin caca? Mu halal muke nema. Mu fa halal muka fito nema ba haram ba. A kake wannan magana? Assalamu alaikum. Yawwa an zo wurin. Abinci kuma ga abinci ya yi. To, Ilu, abinci ina mutum ne ko? Aishuwa kuma suna cikin garin nan basu bar garin nan ba? Ko yanzu zan iya kai ku inda suke. Ina mai tabbatar da cewa Salma ce ta hure wa Rabe kunni ta hana su tafiya. Ok, bari na zo mu je inda suke. No, ba inda za ki je. Me yasa yallaɓai? Kana ji fa aka ce gidan da suke gidan hayan da suke zaune a cikinsa barayi ne a ciki da ɓata gari a ciki. Look my dear, wayannan mutanen fa mazaje ne. They are men. Ki kyale su idan suna da ra'ayin su ci gaba da zama da mu, ni na tabbata za su dawo. Sorry sir, ba za su dawo ba. Dan ina ganin Rabe ya hure Salma kunni. Ta fara san shi. Kamar ma asiri ya mata. Shut up. Sorry sir. Ka zauna kana bacci kawai wani ba kauye villager ya zo ya kwace soyayyar yarinya kai ka kasa komai. Idan har ba za ka iya ka tabus ka kwato soyayyarka ba, ka kyale su su ci gaba da soyayyarsu. Har ba za ka iya soyayya kawai ka kyale masa. Sorry sir. Yaushe ake soyayya haka? Kana son yarinya sai ka je kana babbata rai kana daddakewa kana mata magana irin na sojoji. Kana sa mata tsoronka. You see, idan kana son yarinya kalamai mai daɗi irin na soyayya ya kamata kai mata. Ka kalli yadda nake da antinku. Lokacin da nake soyayya da ke na nuna miki karfin soja ne? Ko kuma na nuna miki kuɗi? Ko na zare miki ido? Ai da siyasa da lallami da kalami masu daɗi ne nasara akan kowa a soyayyaki. Yalla bai ai kai na daban ne a wajen aiki. A wajen yaƙi kuma kai jarumi ne. Haka wajen faranta min kai jarumi ne. Ba za ka haɗa da shi ba. You see, wata rana na shigo barak ɗin nan da daddare. Sai na gan su a ƙofar gidan nan suna hira sai na haska su da fitilar mota. Kin sa abin da sai na zata cewa laifi ta yake mata faɗa. Wa she hira soya suke yi. Shi ransa ɓace ita kuma a tsorace. Yaushe ake yin haka? Gaskiya ne duk wani labarin yaƙi ma agun Salmani nake samun shi. Idan na tambaye ta wa yake gaya mata sai ta ce min wai sanda ne yake gaya mata. To ta ina soyayya suka haɗu da kalmomin yaƙi? Ta ina suka haɗu? My friend, go back to your beat. Thank you sir. Yalla bai. Ka ce wai ba za a je gunsu ba. Ni wallahi tsoro nake ji. Kaga da suka tashi zuwa cewa suka yi sun sauka a wajena. Kwarai. Ina nan akan batuna na ba za a je a duba su ba. Kuma da gaske ne sun zo gurinmu. Amma da suka baro ƙauye suka ce za su zo gurinmu. Haka ne, ke kika je kika kama hannun su kika kawo su gurinmu? Sannan idan ƙauye suka tambaye ki ina suke zaki iya cewa sun koma. Bai zama wajibi a ce ke zaki kama hannun su ki ce kin koma da su ƙauye ba, don ba ke kika ɗauko su ba.
mun yi iya kokarin Allah ya ga zuciyarmu mun rike su tsakani da Allah saboda haka yanzu sun yaye kansu sai mu kyale su. Haka ne yallaɓai, da gaske ne ka yi iya bakin ƙoƙarinka kuma ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Ka ije mutane ma kamar su Rabe a gida wallahi sai mutum mai haƙuri. Ballantana ma a barikin sojoji. Ka Salma na gode ka kawo na. Ban gane Salma ka gode ba. Ka gode ko mun gode? Raba ƙauratin sama. Ban gane Salma ka gode ba. Ka gode ko mun gode? Kai aka kuni akawa. Mu aka kawo. Zafin nema baya kawo samu. Assalamu alaikum. Lafiya? Lafiya. Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba. Let's go. Me kika gaya musu? Sirrinka. Koma ka zauna yanzu za su kawo maka. A sha shayi zaɗan wai black tea mai daɗi. A sha shayi zaɗan wai da daɗi ga sauƙi ya bani ni tun farko. Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. ZY Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki. Ku kulla halaka da ganyen shayin ZY Black Tea A gidajenku da kuma ofisoshinku. ZY Black Tea. Farin cikin iyali. ZY Black Tea. Hello Billy, wai kina ina ne? Kin san cewa in ban samu na fita yanzu ba in yara na suka dawo daga Islamiyya ba zan samu daman fita ba. Ki zo mu je inda za mu mana. What? Like kina ina? Kasuwa? Me kike yi a kasuwa dan Allah Billy? Siyayyar sallah. Mutane sun yawa. Baki da labarin Sukwad za su kawo mana Eid Bazaar Kano? Ki zo in baki labarin abin da yake tafiya. Shi yasa nake yawan gaya miki ki dinga staying up to date Hajiya. Ki zo in baki labari. Kwarai da gaske ki bar kasuwa nake manta da kasuwan nan. Kwarai da gaske Sukwad sun kawo mana Eid Bazaar wanda za a yi 30 da 31 ga watan March 2024 a garin Kano a Mina Event Center. Mutane za su ce Mansura me kuma Eid Bazaar? Wato Eid Bazaar baje koli ne da aka kawo mana garin Kano domin mu je mu yi siyayyan sallah cikin sauki. Ba a bar maza ba, ba a bar mata ba, ba a bar ƙananan yara ba, ba a bar infant ba. Wato duk abin da kike so ki yi siyayya ko naki ko na 'ya'yanki ko na mai gida za ki same shi a Eid Bazaar ɗin nan da za a yi ranar 30 da 31 ga watan March 2024 a Mina Event Center. Kar ku sake a baku labari. Zafin nema, zafin nema. Yo in banda abinka, ai abin Rabi na ilu ne. A'a, ba komai ba. Banda ke, dan ke baki cikin komai. Ke dan ni kada Allah halarce ki. Ke ce ta wani ne ke. Shi ba shi da alaka da ke. Rabi kana maganan mace ni da nake da Saude har ka mun gorin mace. Kaji da Allah. Saude, Salma, Saude, Salma. Ai ko a suna akwai bambanci kafin ma a zo maganar kwalliya da ilimi da birni da kuma iya girki. Na gode. Allah fa idan ne kuɗi ko zan nuna miki gata ko ƴar shugaban ƙasa ko matar shugaban ƙasa ba su ta kai jin daɗi a wannan ƙasar ba. Salma kawai ki addu'a ne kuɗi, ki yi addu'a kawai. Kaga Rabi, bara na tashin tafi gidan. Kaga gidan nan dai ni kadai ce mace. Duk maza ne a ciki, don ma yana jikin gidanmu ne shi yasa na shigo. Nagode mai. Allah ubangiji ya kai ki Je ki gida, je ki gida Salma. Allah kai ki lafiya. Je ki gida Salma. Allah da ke lafiya. Sai ka zo. Allah kai ki lafiya. Allah da ke lafiya Salma. Je ki Allah gida da ke Salma. lafiya. Bye bye. Ai yanzu a fara. Allah da mana. Nace yanzu. Wannan hannun na kan suka na kai ba ya kwashi abinci ai. Kara ne mu. Ba buga kallon ni ba. Ai kara ne mu. Kara ne mu. Allah ka kaji Allah ka fara bana. Gaga, ku gaga. A tsaya a sasanta, a tsaya a sasanta. Ya guri. Ka ji na hankali. Ka ja mana Ba zan baka ba. Kai kaɗai ne mai budurwa? Kawo budurwar mace. In kai budurwa ka ja ni kanwata ce.
ko ya ta ce Rabe ka ja mana. to za ka ci ne to zo ka ci kai ba za ka ci ba sai mun koshi ja zafin nema zafin nema. Amma cikin ku da za mu tafi a da zan tafi saboda zai fi kyau a ce mai kayan yana tare da ni dan in an sayar a cikin kuɗi na in yi wani lodin dawo. Da ni za mu tafi. Kamar yaya ni ka je na ina ai ga ƙuguna ga ƙugunka haba ilu. Rabe baka yarda da ni ba kenan. Oh ba magana ban yarda da kai bane amma da ka je ka kare dukiyarka ni ma an kare dukiyata kamar zai fi. To in ma dukan ku ne ga wuri a gaban akwai wuri a gaba kowa zai samu wuri. Shi Rabe yana tsake kenan ni ina gefe can. Kai in ma a saman mota za a dora ni kai ko a cikin kwandon tumatir ne zan tafi kare dukiyata wace da magana kake yi haka. To kai kuma fa? Ni dai ba mai damuwa bane matsala ta guda ɗaya ni shine yanzu kuna dira zan haɗa ku da mai sayan kayan nan zai ba ku kuɗin ku kaga yanzu a Fatakwal abin da ake sai da wannan kwandon tumatir naira 6,000 ne kuma a garin nan yanzu naira 700 ne saboda kaga in Allah ya da ai za a dace. Allahu akbar Allahu akbar ashe muna ta bulumbituwa Rabe ashe inda zaka samu kuɗi lokaci guda sai gwari. Ikon Allah wai yau mu ne a hanyar Fatakwal ilu. Daga Tunga sai Fatakwal ka san shi neman arziki babu inda ba kai mutum. Dan Allah ku yi maza mu yi abin da za mu yi maɗo hanya lokaci na ƙurya. To shikenan yanzu an riga an gama magana abin da nake so da ku Allah ya kiyaye hanya. Mun gode mun gode. Mun gode gaga. Ni magana guda ɗaya yanzu ba mun gode ba a riƙe alƙawari. Kaga dai maganar nan mun riga mun yi ta in an sai da kayan ne na da kashi 20 ciki. Ba damuwa komai. A riƙe alƙawari damuwa. saboda idan mutum ya dawo garin nan fa babu wannan bayanin fa. Salma mutanen nan fa mun gama gada matansa yanzu batun bai ko aiki kawai rana guda rana a tsaka yanzu ki ci mana kin fasa wallahi baki isa ba. Ni ma dai abin da na gani kenan. Me yake faruwa ne? Wato mama wani dan ƙauye ne hure mata kunni. Ni ina zargin ma asiri ya mata. Kaga ni fara bai min asiri ba. Kawai sai kalam yake amfani da shi wanda ni kuma nake buƙatar ji a koda yaushe. A'a me kenan haka? Tana nufin ya fi Rabe iya kalaman soyayya. Wannan shine sihir kalam. Ta fi son rika magana ne kamar wani mace ko dan daudu. Irin kalaman nan na fim da littattafai. Irin shi take son soja kamata ya rika yi mata. To in ma ba za ka yi ba ka daina mai hirar yaki. Ba ka da wani zance sai bamu ya tashi a can gurin kafafuwa da hannaye sun yi can kai yayi can jini yana ta malala a 1999 da aka yi yakin basaza a Rwanda rijiyarsu gaba ɗaya sai da ta dawo da jini ha ba dan Allah wa'annan maganganun da kake min amfanin me za su yi min Sanda to ai ko ni ma nan gaba na sai da ya faɗi bai kamata ba ya kamata ka kiyaye irin maganganun da zaka dinga yi mata kaji ko To shikenan baba za a gyara sai dai ita ma a ja mata kunni ta daina kula wancan don gudun abin da zai faru nan gaba. A'a. Ko shi na ga kin hada wa karin kumallo da safe kenan. Shine. A'a. Ke a ina yake? A ina kuma ya sauka? Sun yi tafiya sun je neman kuɗi kuma ya ce sai jibi za su dawo. Ban saye ne fa baba daga shi har abokin nasa mahaukata ne. Shikenan babu damuwa. Idan ya dawo ni zan same shi kuma zan ja kunnansa. Kai hakuri babu matsala. Ina gama ba su waje samu sasanta kansu. To shikenan. Salma ya aka yi? Da yake haɗa rai gudu na kike kuma yanzu? Kaga dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi. Ni fa bana son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Ba kya so na kamar ya? No, come on babe, ki haƙuri mana. Kin san I love you fa. Kawai irin san da nake miki ban san ta ya zan misalta shi ma. Ina mugun ƙaunar ki kamar yadda nake son harba bindiga a wurin yaƙi. To ba ga irin ta ba, ni wallahi ba zan iya ba. Wannan murmushin ma da kake na Allah na mugunta ne. Duk dai ba haka ba, ki haƙuri. Amma kuma idan kika ce ba za ki yi ba, wallahi zan ɗauki mataki. Dan ƙarya kike baki isa ba wallahi. Ni kawai ka tafi Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema
kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema. Ayar jiki na Allah ne, zafin talauci daga Allah ne, zafin nema. Wanda ba naka ne ba, hakin daga raina sai ya tsone idan ka. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu. Ajiya, ƙaro min nama, zubo min nama guda 3. Idan na ƙara kuɗinka ya kama 2000 ke. Karki da majiya, ke dai zuba nama. Ni ma ƙara min guda 3 na. Kai, kun baka ba 5,500 a hannuna daga fara tafiyar nan zuwa yanzu. Kwantar da hankalinka mana direba. Shin ba dukiyar mu bane a cikin motarka? Kuma a idan ka za a cake mana kuɗin mu. Kai dai karka damu. Duk abin da muka ci ka biya. Bayan kuɗinka da zamu baka har ihsani zamu ƙara maka karka damu. To shikenan. Kai, wanda yanzu zuwa cikin garin Fatakwal akwai sauran tafiya ne sosai? Kilomita 10 ne. Kuma duk da dai akwai gosulo. Amma ba za mu wuce mutum 10 ba, mun wuce. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dala su wane ne masu motan tumatiri wancan dala? Namu ne. Amma kuma ba sayarwa za mu yi maka ba. Sai mun kai har kasuwa. Kada ma kai tunanin zaka damfare mu. Sai kun kai kasuwa? Daga ina ne kuna da wannan kaya haka? Daga Kano mana. Allah circe, Allah ya ji kanku. Ban gane ba me faru? A'a mun ce ne kawai Allah ya kawo kasuwa, Allah ya sayar muku. Kai, gwagware. Kai. Allah ina kuma zaka? Sun ci abinci sun ce kai ne zaka biya. Nawa ne kuɗinki? Nasu 5,000 naka 1,000. A yanzu zancen da nake gaya muku, kasuwa tana nan ta cika ta bace. Mu ma yanzu daga kasuwar mu ce gida za mu koma mu je mu zauna. Ka san ku me yake cutan ku dan arewa? Daga kun je an ce kasuwan bagi ta hau, kawai sai ku taho daga Gombe, Maiduguri, Katsina, Kano. To bari ku je tun daga Kaduna kasuwa ma. Kasuwa kawai ya lalace. Albasa ne kawai yake motsi. Yanzu dan gwadi, da Allah ga mana nawa farashin tumatiri yake. Farashin tumatiri? Ka san shi bagi kasuwan shi wani abu ne. Mu ma nan da mun kai mun fadi. Shi ne nake gaya muku. Tumatiri yana can a jibje kamar ba gobe har wani ma ya fara lalacewa. Ka san shi ba kamar sauran bagi ba ne. Kaga ba kamar da albasa ne ko matasai ko matarugu shi wannan zaka. Kai dan wari. Har yanzu ba ga mana da farashin kaya ba. Shi kaya tumatirin ku. Kila za a iya siyan shi a yanzu yadda kasuwa ta lalace duk kwando da ya naira 500. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ne kace ko kudin mutata ma ba zai fito ba kenan. Rabe? Rike ni Rabe zan faɗi. Yo idan na rike ka ni waye zai rike ni? Idan ni na rike ka zai rike ni? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah. Ka mana rai ka taimake mu. Ka gaya mana tsakani da Allah wannan maganar da kake faɗa da gaske ne ko a'a wasa kace yi. Zan gaya muku karya ne. Shi fa gwari mu ma nan mun fadi amma mu da yake mun saba. Shi da ma kasuwan gwari haka yake. Wata ran kanin kasuwa uku wata rana ka rasa. Shi kaman kasuwan crypto ne. Me kuma crypto? Shi ma kayan miyan ne? Akudan kawai ne. Ba ku san crypto ba. Kai, da Allah ka zo ka gaya mana gaskiya da Allah. Wallahi babu inda za wani zai motsa a cikin ku sai an sauke mu kuɗi na gaba daya. To da shekarun mu za mu biya ka ko me? Ko da bino ne kai ba sai ka kirkiro ba wannan ba? Kana gani fa abinci ma kai kake siya mana amma kuma ka ce wai zai mun biya kuɗin ka?
ba ka da tawakkali ne? Rabe, ya za a yanzu mu koma gida? Magana abu ɗaya ne fa. Ina wayarka? Mu buga ga waya. Ya bincika kasuwa. Ya ji ya farashin kaya yake a Fatakwal. Amma ya zabe da wannan mutum da gani makayaci ne. Kwantar da hankalinka komai zai kwanta. Kira mana shi a waya. Bayan babu kuɗi ta ka sani kuma. Kaga, direba, taimaka ka ba mu aran wayan ka mu kira shi. In ya so sai ka haɗa lissafin da wayan kuɗin wayan da muka buga da kuma bashin da kace bin mu. Zafin nema, zafin nema. Ni ba karamin daɗi na jaba da aka soke lefe. Ai in dai adalci za a yi su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin. Ga mu biyu an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsaki. Ƙwarai kuwa ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu. Wanne kenan? Ku sha za ku bani labari. Ka san mai kamiya zaɗan wai daɗi gare shi wannan ba karya sha shayi za a samu karfi. Na kwani ita ta hajin ma'ana. A jama'a mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayi ɗan Makka ne ko ɗan Sudan ne? A nan Kano ake yin sa. Ingancinsa yasa ake rububinsa. Da Allah ya za a yi mu samu mi dillancin wannan ganyen shayi. Zan kai ku har wajen. In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y. Z&Y Black Tea, farin cikin iyali. Z&Y Black Tea. I told you I'm going to deliver the stuff successfully. You know this is for $3 million US. Ya yi kokarin ya bamu dala 100,000 don mu bar shi ya tafi. Ku karɓi kuɗin ku sake shi. What? Yes, I'm leading this operation. You must obey my orders. Yes, sir! Kuɗin mene? Cin hanci wani sa? What? Ya karɓi cin hanci. In fact ma ya sa an saki mai laifi. For what? Shi zai amsa wannan tambayar. Ku tracing waya command duk inda yake ku sanar da ni yanzu. Yes, sir! Permission to fall out, sir. Permission granted. Akwai matsala ne. Kana jifa yana cewa kashe shi za a yi. Shine kai kake so ka fita? Where is he going? He's going somewhere very dangerous. An kama wani a can da tramadol, cocaine da kuma wasu miyagun ƙwayoyi. An shigo da coke mai nauyin kilo 5 ba ta ruwa kuma an bi ba ta kasa an bi. Don't try to be smart because I'm smarter than you. You are surrounded and there is no any lacuna left for escape. The wise among you should come out. The choice is yours. Assalamu alaikum. Lafiya? Lafiya. Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba. Let's go. Me kika gaya musu? Sirrinka. Koma ka zauna yanzu za su kawo maka. A sha shayi Z&Y Black Tea mai daɗi. A sha shayi Z&Y da daɗi ga sauƙi ya bani ni tun farko. Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. Z&Y Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki. Ku kulla halaka da ganyen shayin Z&Y Black Tea a gidajenku da kuma ofisoshinku. Z&Y Black Tea. Farin cikin iyali. Z&Y Black Tea.